akwai ababa shida da ake kula da shi wurin aure, wurin zaben mace da namiji. Ababan zan ambaci mu kullu hutuban mu na yau. Na daya shine tawafuk, kai da ita ku dace. Menene dacewa? Tunaninka da nata dayan. Soyayya na karewa, amma auratayya da yawa yau ba don soyayya ake zai yana ga kai na rabu da yariyan ga irin taimakon da take min, ni ma irin taimashe ka ga yana rike da auren. Amma yau ranar auren ka kana zaune wanda za su zo ma ka ga wata kana kai ya ban ga yariyan ga da sauri ba, na ga mata na a da yariyan ga zan kowane ne yana maka kana ga kai a sha akwai su. To ni na je na ga wanga ban ga wanga da sauri ba, a'a kai daidai ka da ke, amma kana tsoron rabuwa da ita. Me yasa? Saboda kai da ita kun dace, tana gane tunaninka, tana fahimtar ka, zamna ta zauna tashi tana ta to matanka kenan, tana da kyau ba ta da kyau, wanke rika aure. Soyayya yana karewa, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci inda muke kasa gane maganan annabi ya ce tunke ana aure. Annabi bai ce ku yi aure ba, ya ce wa'in suna aure domin ababa hudu. Na daya domin kyau, domin dangantaka, domin dukiya da addini. Sha annabi ya ce ga ni zabi na fasfar bi zati din, ku zabi mai addini mai alayya tarbat yada, zaka wadatu. Maza nawa ne ba su da dukiya amma in ya fito yana haske yana walkiya, sha ce kai ta iya duba kuma ba kobo aljifunka, ita ta maka pes irin ta kake aure. Ke ma aure wanda ke jiye miki dadi. Wa'in gaba ba shine tawafuk. Ya kake gane tawafuk? A cikin wani aya Allah ya fari a cikin alkur'ani mai girma, me Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mata tufafi ne gare ku, kuma tufafi. Yau in ka shiga butik tsakaninka da Allah, ga rigan 10 million, ga rigan 1 million, shi ka buga aljifin ka 50 cedi. Don Allah wani riga da ka sai ba na 50 cedi ba? In ka sai na 10 million shi an bi ka bashi. To ya da ka tashi aure baka auri yariyan da zaka yi ka ciyar da ita ba. Yariya mai sa a bayan ranar sallah kusan 100 million, shi ka ce ke dai zo ko da mu ta sa na 10 cedi. Kariya kake yi, je ka samu wanda kana bata 10 ka ayyo ta ce nagode Allah maka albarka. Ya zaka doko bala'i makanta. Kana waje kana tunani yawan so pizza kai baka taba ci ba, je ka samu yariyan da koko da masa tana godewa. Tawafuk dace saka samu amincin kanka. Na da yake rauhaniya, in ka dace shi ka duba addinin ta. Na gaba shi ka je istishara, shawara, waye santa waye san shi, amma bayanin wane ne shi, ya taba aure ne, me yasa ya sake matan shi, ta taba soyayya, ta taba aure. Wanga ababa duka dole ka tambayan kana neman kai aure daidai wa daida. In kai wayan ga ababa sannan ayi istikhara. She an yi ababa ukun ga ake istikhara, amma yau da an nemi yariya ka je ki istikhara, malamin da ya fadi kan yayi. She na daya ka duwa kun dace, tana da addini, sa'an nan she kai shawara. Me yasa Allah ya baka ido ya baka hanci? Domin ka doki kai amfani. Kayi duka mun dace, tana da addini, nayi shawara yariyan ki, to yanzu je wurin Allah in akwai abin da ya boye muna a bayyana muna. To she kai ababa uku ga sannan yi istikhara. Bayan wannan irada, so auren domin za ka yi aure. Nawa ke aure don an ce ya yi aure? Nawa ke aure don aboki yayi? Nawa ke aure don kan yayi? Kai kannin ka duka na aure kai ba shi na jiga ka ga jiga. Bawon Allah shirya kamar aure sannan ka jiga ka je ka yi aure. Na karshe at-tawakkul, she kai tawakkul. Duk abin da ka fuskanta ciki tunda ka shirya zaka iya kai hakuri insha Allah. In ba da haka ba za gaji, in ba da haka ba za wahala insha Allah.